من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. الله يا كاوم درسمنا حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة، وندى الشيخ سعيد بن علي بن وهب القحطاني ربوتا أيو رانر بير قوة الرجب watan azumin tsoffi, haka suke cewa ko? Da jin azumin tsoffi ma ka san ba da asali, tunda ba wani abu na tsoffi wani abu na samari a cikin addinin musulunci, dukkan mu ɗaya muke. Shekara 1423 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 10 ko ga watan tara shekara 2002 a watan turawa. A darasinmu na yau za mu tashi ne akan azkarul azani, addu'o'i da za a yi idan aka ji kiran sallah. Mun san kiran sallah yadda cikin shi'ar na musulunci, idan ƙasar musulmai gaba ɗaya suka bar kiran sallah, suka yi ittifaƙin barin kiran sallah, za a yake su sai sun tabbatar da kiran. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya je yaƙi zuwa wani gari, in lokacin kusa da asubanci ne sai ya yi shiru a tsaya a bayan gari, idan lokacin kira ya yi ba a ji kiran sallah ba sai a far musu. In an ji kiran sallah a garin ko da akwai kafirai ciki ba za a far musu ba, don kar a je a kashe musulmai ba da sani ba. Saboda haka kiran sallah babban shi'ar ne. To addu'o'in da za a yi idan aka yi kiran sallah, hadisin mu na farko shine hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa yaqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, mutum zai faɗi abinda wato mai kiran sallah yake faɗi. Idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu, idan kuka ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗi. Thumma sallu alayya, sannan ku yi min salati, sannan kuma bayan salati mu roƙa masa wasila. wannan duka a hadisin can yake. Illa fi hayya ala salati wa hayya ala falahi, ba zai kwaikwayi mai kiran sallah ba a cikin wa'annan lafuzza guda biyu. Idan mai kiran sallah yace hayya ala salah, zaka ce la haula wala quwwata illa billah. In yace hayya ala falah, zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala salah, kazo, hayya bi ma'ana kazo, ka yunkura kazo zuwa sallah. Anan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, ba da dibara ta ba da karfi na ba, sai daga Allah ne zan samu ikon zuwa. Sannan in yace hayya ala falah, ka zo ga babban rabo. Al falah shine rabo, ka zo ga rabo, sai ka ce to ba da karfi na ba da dibara ta ba, da ikon Allah ne, da dibarar Allah zan samu zuwa. Sai ka yi tashi ka yi shirin zuwa masallaci. To akwai wani abin da suke faɗa anan, in an ce hayya ala falah, Allahumma aslihna, hayya ala salah, wayannan duka hadisai da suke kawo ba su inganta ba. Idan ka ji hayya ala salah sai ka ce la hawla la quwwata illa billah, hayya ala falah la hawla la quwwata illa billah, har zuwa ƙarshen kiran sallah kenan. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, hakan nan Imam Muslim ma ya kawo wannan hadisin. Hadisin mu na biyu, yaqulu, zai ce idan ka ji kiran sallah, a wancan na farko daga Allahu akbar kai ma Allahu akbar zaka faɗi. Ashhadu an la ilaha illallah, zaka ce ashhadu an la ilaha illallah. In yace ashhadu anna muhammadar rasulullah, zaka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In yace hayya ala salah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala falah la hawla wala quwwata illa billah, har zuwa ƙarshen kira sai kai koyi da shi. To a wannan na biyu, wa yaqulu, zai ce idan shi mai kira ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, a ƙarshen haka sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, kuma ni ma ina mai shaida cewa la ilaha illallah, lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai za a yi wa bauta,
la sharika lahu ba shi da abokin tarayya wa anna muhammadan kuma ina mai shaidawa har yanzu lalle muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. sai ka kara da cewa raditu billahi rabba, na yadda da Allah shine ubangiji na. raditu billahi rabba, ma'ana ni bawa ne, ina kaskantar da kaina ga Allah, ba ni kaskantar da kaina gaban wani in ba Allah ba, ba ni neman taimakon wani in ba Allah ba, na yi imanin kadaitan Allah cikin rububiyarsa. wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, na shaida kuma muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. shaidawanka manzan Allah kana ikrarin bin sunnansa, ba za ka bi shi cikin bid'a ba, a cikin sunna za ka yi koyi da shi. in ka ce za ka nemi yardan Allah, za ka yi bin sunna, to ka bi sunna ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. wa bil islami dina, kuma na yadda da musulunci shine addini na, kana ikrarin haka. a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ghufira lahu dhanbu, idan mutum ya faɗi haka za a gafarta mishi zunuban shi. wannan hadisin imam muslim ne rawaito, ruwayar sa'ad bin abi waqas radiyallahu anhu. wannan kenan a ƙarshe zaka faɗa. wa yaqulu zalika, imam ibn huzaima ya ƙara da cewa yaqulu zalika, mutum zai faɗi haka ne aqibat tashahhudil mu'adhdhini, a ƙarshen kalmar shahada na mai kiran sallah. idan mai kira yace ashhadu an la ilaha illallah, yace ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai kuma kashe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasula wa bil islami dina. zaka faɗi haka, yace me yaqulu dhalika aqiba tashahhudil mu'adhdhini. imam ibn huzaima ya ƙara wannan riwayar, zai faɗi haka ne a ƙarshen tashahudi na kiran sallah, mai kiran sallah. idan ta ashhadu an la ilaha illallah wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, haka zaka ji. sai kuma hadithin gaba, yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallama ba'da faraghihi min ijabati al-mu'adhdhin. wannan hadithin daga har yanzu Abdullah ibn Amr ibn al-As ne. a farkon hadisin shine idza sami'tum al-mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya. bayan kun kwaikwayi mai kiran sallah, yawanci wasu mutane zaka je idan ladani la ilaha illallah su la ilaha illallah tasji allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma. a'a, idan ka ce la ilaha illallah sai kai allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. domin annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku yi koyi da mai kiran sallah, sai ce thumma sallu alayya, sannan ku yi min salati, fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. idan mutum yayi min salati guda daya, Allah zai masa salati guda 10. salati guda da zaka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sakayyarka daga Allah, Allah zai maka salati. ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, salawatu min Allah, Allah zai yaba maka cikin mala'ikunsa. salatullahi ala al-abdi sana'uhu lahu fil mala'i al-a'la, Allah zai maka yabo cikin mala'ikunsa, ya ambace ka, Allah ya maka kirari. mun taba bada misali akan wannan. kaddara wani gabana a cikin jihohinku ya zauna da majalisunsa ko 'yan kwamishinoninsa sai ya kama sunanka ya yaba maka, wani ma zai ce bari ya je ya ganka, wani ma zai maka wani kirki don ya samu kusaci zuwa ga gabanan har yanzu. akwai masu yin haka. to balle Allah ya maka kirari a cikin mala'iku, kaga daraja ta kai. ta ina za ka samu wannan? in kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. mu yawaita masa salati ranar juma'a, musamman ranar juma'a. akwai hadisai da suka yi magana yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ranar juma'a yana daga cikin abubuwan da ranar juma'a ta samu miza akan sauran ranaku. ba'da faraghihi min ijabati al-mu'adhdhini, wannan hadisin imam muslim ne ya rawaito. da zaran an gama kiran sallah sai kai wa annabi salati, sannan kai allahumma rabb hadi. yaqulu, a gaba zai ce, hadisin jabir ibn abdullah radiyallahu anhuma, mutum zai ce allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته. متن زيتي يقول زيتي اللهم رب هذه الدعوة، يا الله
kai ne ubangijin wannan addu'a da nake attama cikakkiya was salatil qa'ima da wannan sallah tsayayya salatul qa'ima ay as-salatu allati udbina laha wannan sallah da aka yi mata kira yanzu ma ana shirin tsaye da ita ba ati muhammadan alwasila ya Allah ka baiwa annabinka sallallahu alaihi wasallam alwasila shine tsani shine abin da zai ka samu wato kai hau zuwa wani matsayi da kake bukata shine tsani ba to annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda hadisai suka bayyana gare mu ran tashin kiyama al'umma za su nemi ceto za a taro a je wajen adamu alaihi salam ya adamu kai ne farkon halitta yau Allah ya yi fishin da bai taɓa yin irinsa ba kaga alhalin da mutane suke ciki adamu kai mana ceto adamu alaihi salam zai ce ta kaina zan yi ban isa ba ku je wajen nuhu za a je wajen nuhu ya ce bai isa ba a je wajen ibrahim alaihi salam zai ce bai isa ba a je wajen musa alaihi salam zai ce bai isa ba a je wajen isa alaihi salam zai ce bai isa ba a je wajen muhammad sallallahu alaihi wasallam za a zo wajen muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha sai ya tashi sai zai faɗi yayi sajada a gaban al'arshi yayi wa Allah yabo irin yabon da bai taba masa ba shi ma bai sani ba yace a duniya yace ban san irin yabon da za a sa in yi a wancan lokacin ba sai ya gama wa Allah yabo Allah zai ce ya Muhammad irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa ya Muhammad ka daga kanka ka roka a baka nemi ceto a baka ceton anan sai annabi ya nemi ceto sai a bashi shine Allah yake cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda to a wannan ranar ne za a yaba wa annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga adamu alaihi salam zuwa ƙarshen duniya ba su samu ceto ba sai a ceton annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ceton annabawa ma sun shiga ciki domin ta wannan ne za su ceci al'umman su kuma saboda haka za mu roƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wasila shine a wani hadisin yana cewa thumma sallallahu liyal wasila sannan ku roƙa min wasila a wajen Allah yace fa innaha manzilatun la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa wato wasila wani matsayi ne da ba wanda ya cancanta a cikin bayi sai mutum ɗaya cikin bayin Allah ina fatan in zamani ne wannan bawan inji annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka sai mu roƙa masa wasila wal fadila da kuma fadila shine falala ƙarin daraja wa ba'athu maqaman mahmuda Allah ka tada shi a matsayi wanda yake abin yabo asa saka da muka ambata allazi wa'atta wannan da kai masa alƙawari a cikin alqur'ani innaka la tukhliful mi'ad innaka lalle kai ya Allah la tukhliful mi'ad baka saba alƙawarinka wannan hadisin daga farkon Allahumma rabb hadhihi da'awa zuwa allazi wa'atta hadisi ne ingantacce amma innaka la tukhliful mi'ad dinnan ƙarin malaman hadisi sun ce da'if ne amma wasu malamai suna hassanawa kamar yadda muka gani a nan malam ya yi ƙarinsa a rakami na 3 ya ce al-bukhari ya kawo a juz'i na farko shafi 152 ya ce wa ma bainal ma'akufai ne amma wannan da ke cikin yar kibiyan nan guda biyu na ƙarshe din nan lil baihaqi imam al-baihaqi ne ya kawo a juz'i na farko a sunan al-kubra shafi 410 wa hassana isnadahu wato الشيخ العلامة عبد العزيز بن عبد الله بن باز يا حسن اسناد wannan hadisin a cikin littafin sa tuhfatul ahyar shafi na 38 yace isnadin sa hasanun ne bai kai sahihi ba ma'ana da'ifi ne amma sun zo ta wasu hanyoyi da suka dan samu daraja na hasanun wannan shine sannan kuma mutum sai yayi addu'a a gaba yace yad'u li nafsihi mutum zai yi addu'a ga kanshi bainal adhani wal iqamati tsakanin kiran sallah da iqama in kai addu'a wannan addu'ar za a ansa fa inna du'a hina idin la yuraddu lalle addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba a mai da ita me dalilin sa hadisi ne daga Anas radiyallahu anhu marfu'an zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuraddu du'a'u bain al-adhan wal iqama inji annabi sallallahu alaihi wasallam ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah da kuma iqama sannan a cikin kitabu da'awat a cikin jami na al-imam at-tirmidhi rahimahullah ya ce sahabbai sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam da yace la yuraddu du'a'u bain al-adhan wal iqama ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama suka ce ya rasulullah madha naqul me ya kamata mu faɗa sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ce da su
sallallahu al'afiya fi dunya wal akhirah, ku roki Allah lafiya cikin duniya da lahira. Allah ya baku lafiya, sallallahu al'afiya fi dunya wal akhirah. kenan kana neman duniya da lahira kace rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wannan addu'a ta game duka duniya da lahiran ka samu. in kuma akwai wata bukatar ka shigar da ita bainal adhani wal iqamati. al-imam at-tirmidhi yace wannan hadith ne hasanun sahihun. addu'o'in da za a yi kenan bayan kiran sallah, koyon mai kiran sallah, sannan salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan allahumma rabba awa. in kai wa'annan abubuwa guda uku ka gama da mai kiran sallah, sai kuma naka tsakanin kiran sallah da iqama kai addu'a. kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yuraddu. bayan kiran sallah sai kuma sallah. idan ka yi alwala ka zo ka shiga sallah, ko kai kaɗai kake yi ko kai ne imam ko kana bin imam, me ya kamata ka yi? du'a'ul istiftahi, du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗin sallah. al istifta min fataha yaftahu fathan, al istifta shine neman buɗi, kamar al istighfar neman gafara ko to du'a'ul istifta zaka buɗe sallarka kana neman ka fara da me zaka yi bayan kai kabbara? sai kai wannan addu'ar. malamai sun yi saɓani tsakaninsu a cikin mazhabobinsu. a mazhabata imam malik rahimahullah ba a karanta addu'ar buɗin sallah, kana kabbara ka karanta fatiha mubasharatan. amma a mazhabar imam shafi'i da imam ahmad akwai addu'ar buɗin sallah, dalilin hadisin ya rasulallah sukutuka hunayyatan. ma za ta kul wa ya tambaye shi? abu huraira. saboda haka dangane da wannan hadisin da kuma hadisin ali wajjahtu wajhi da hadisin allahumma ba'id baini wa baina khataaya da hadisin umar subhanaka allahumma bihamdika, dangane da wa'annan hadisan suka ce du'a istifta sunna ce daga sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam. al-imam an-nawawi rahimahullah yana nunin cewa yana da kyau mutum ya hada wa'annan addu'o'i duka. idan ka yi kabbara ka yi subhanaka allahumma, kai wajjahtu wajhi, kai allahumma ba'id baini wa baina khataaya, duk ka hada su sannan ka karanta fatiha. yace in limami ne to in mamunka sun baka izini ka yi, don za ka ɗauki lokaci. wani ma in a sallar bayyana karatu ne zai ɗauka kamanta ne kana karatu a sirte, zai ce subhanallah. saboda haka ka gaya musu kun yadda in haɗa wayannan addu'o'i? in sun ce mun yadda shi kenan. in ba su yadda ba, wannan ina muku bayanin magana imamu nawawi ne. in ba su yadda ba to sai ka zabi addu'a guda ɗaya daga ciki ka yi. to ya hukuncin mutumin da ya bar addu'ar buɗin sallah kwata-kwata bai yi ba da mantuwa ba ko da mantuwa? babu komai, ba wani hukuncin sajadar qabla salam da zai a sallarsa, don ba kai du'a istifta ba za ka yi sajadar qabla salam ba. to idan kana so kai du'a istifta sai ka manta ka yi kabbara, ka yi karatu a raka'ar farko, shin zai yi ka maimaita raka'a ta biyu? ba za ka yi ba. raka'ar farko kafin ka fara karatu nan ne mahallinsa. idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ka fara shiga fatiha sai ka tuna, to babu zancen ka dawo zuwa du'a istifta, lokacin sa ya wuce. to amma wasu malamai suka ce a'a, du'a istifta mutum zai zabi dai daga ciki ne. yana da kyau ka haddace duka, wata sallar ka sa wannan, wata sallar ka sa wannan, wata sallar ka sa wannan, ka dinga tattanzawa kamar dai addu'o'i na cikin ruku'i da sajada. mutum ya haddace dukansu, amma ya sa wannan a wani lokaci, ya sa wannan a wani lokaci, ya dinga aiki da kowace sunna a kowane lokaci. na'am, hatta sallar nafila. addu'a ta farko Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana za mu karanta wannan addu'ar. a wannan hadisin waye muka ce? hadisin Abu Huraira. shine ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya ga idan annabi yayi kabbara sai yayi shiru sannan yayi karatu. sai ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, zan iya bada fansan mahaifana don in cece ka, wato in bada su don in fanshe ka. ma'ana ana fifita annabi sallallahu alaihi wasallam kenan akan iyaye. wannan shine ma'ana bi abi anta wa ummi. idan aka ce an rike ka a wani waje, sai na bada iyaye na biyu kafin in kwato ka, to zan bada su don in kwace ka. ka duba yadda suke gabatar da sonsa.
sai ce shiru da kake yi bayan kabbara me kake karantawa? Shine sai annabi ya karantar da shi wannan addu'a, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nisantar da tsakanina da kurakuraina. Al-khataaya jam'un na khata, zunubi da mutum yayi aikata laifuka. Kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nisantar da tsakanin mafitan rana da mafadanta, ya nisan su yake, haka kake neman Allah ya nisantar da kai da zunubin da ka aikata. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tsarkaka ni, ka tsabtace ni, ka tsabtatar da ni daga kurakurai na khataayaya, kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake nisantar da tufafi wanda yake fari sal daga datti. Yadi fara, wato a ce gashi nan bandir ne ka warware yanzu, sabuwa fil, wani ruwa bai taba ba, wani datti bai taba shi ba, ya zaka ga hasken shi? Haka kake neman Allah ya kai yayi ka daga zunuban da ka aikata. Idan mutum ya aikata zunubi jikinsa zai duhu, musamman zuciyarsa, bayan zuciya kuma abun zai fito har fuska yayi tasiri. To amma na fuska hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ana dinga bijiro da zunubi, tu'radu dhunub ala alqulubi uda, ana gitta zunubi ga zukata yanki yanki. Uda wato irin kaba da ake tabarma da shi, wanda yake tabarma zai dauki ɗaya hakan nan ko sili ɗaya ya sa, in ya dinka kaɗan sai ya sa ɗaya, a haka kamar haka za a dinga gitta zunubi a zukatan mutane. To zuciyar da take karban zunubi, in an kawo zunubi ɗaya sai ta karba ta aikata, wannan ta zauna sai aiko mata wata kuma ta aikata, a aiko wata, haka ɗigo baki zai yawa a wannan zuciyar, sai wannan bakin ya rufe zuciyar gaba ɗaya. Sai kuma wata zuciyar in an dinga bijiro mata sai take karba, zuciya da take da hasken imani kenan, a kawo wannan zunubi ta ki karba, a kawo wannan zunubi ta ki karba, wannan ko ta dinga karba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sai ta zamanto zuciya ce baka kirin kalkuzil mujakhiya, kamar kofi ne a kife, la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkara, ba ta ga mai kyau ta dauka mai kyau ba ta ki abin ki, kawai kullun abin da rai ke so shi ke yi. Shine inda Allah ke cewa rana ala qulubihim ma kanu yaktubun. Wannan kuma zuciya ce fara sol da hasken imani, ba abin da zai cutar da shi, duk fitinar da za ta zo tana nan daram da imaninta. Allah ya sa zakatan mu haka su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a Allah ya tsarkakar da mu daga zunuban mu, kamar yadda wato ake nisantar da tufafi wanda yake mai tsafta daga wato abin nan datti. Allahumma qsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke ni daga kurakuraina, bisalji da kankara, wal ma'i da ruwa, wal baradi da me albarat? A'a, raba wanda yake saukowa da daddare, raba ko? A kulangule na? Akwai magana? Kana neman Allah ya wanke ka daga wayannan abubuwa. Na farko bisalji, asalji wannan kankara da ke saukowa daga sama, kaga yana nan da tsaftan shi, duk abin da aka wanke da shi zai samu tsafta, da kuma abin da aka wanke shi da ruwa, sannan abin da aka wanke shi da wannan raban da ke saukowa cikin dare, duk kana neman Allah ya wanke ka. Wannan duk yawaita addu'a ne na Allah ya nisantar da kai daga zunuban da kake aikatawa. To bayan mutum ya karanta wannan addu'ar, sannan ya karanta a'udhu billahi, sannan ya karanta bismillah, sannan ya karanta fatihatul kitab. Hadisi na biyu a wannan mawdu'in shine hadisin Aisha radiyallahu anha, tana cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza iftataha as-salata qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya bude sallah zai ce subhanaka allahumma wa bihamdik, tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wannan hadisin daga Aisha kamar yadda muka ji, sannan kuma a kotarwa da ta zo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an. Sai dai al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisin sahih ne a mawqufinsa. Wannan hadisin Umar ake cewa, malamai yawanci sun san shi da hadisin Umar. Hadisin sahih ne ga Umar in a faɗin Umar ne, amma marfu'insa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya ce daga Abu Dawud da Tirmidhi da Baihaqi, sai dai wa'annan hanyoyin dukkan su da'ifi ne. Sheikh Al-Albani rahimahullah ya sahaha a cikin sahih na Sunan Tirmidhi isnadin hadisin,
wala Allahu ya samu wani isnadi ne wanda ya inganta don ya inganta wannan hadisin, amma a ruwayar Ibn Mas'ud da ruwayar Aisha hadisin yana da rauni. Me annabi ke cewa cikin addu'arsa in ya bude sallah? Subhanakallahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, kuma godiya da yabo duk sun tabbata a gare ka, wa tabaraka ismuka, kuma sunanka ya ɗaukaka. Tabarak ma'ana albarkatun sunanka wato sun yawaita, kowace suna daga cikin sunayen Allah alhusna na da tarin albarka. Tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka, sannan kuma buwayarka da wadatarka sun ɗaukaka. Aljaddu shine alghina, wasu suna cewa aljaddu shine alhazz, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, wala yanfa'u zal ghina indakal ghina. Duk wanda yake da wadatar sa bata amfani a gare ka, amma wadatar Allah ita ce mai amfani. Wa ta'ala jadduk, wadatar ka ta buwaya, wala ilaha ghairuka, sannan babu wani abin bauta in ba kai ba ya Allah. Wannan hadisin ashabus sunan al-arba'a suka kawo shi, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah, kamar yadda muka faɗa Imam Baihaqi ya kawo shi, kuma yace unzuru sahih Tirmidhi, ka duba sahih sunan Tirmidhi da kuma sahih Ibn Majah, dukkan su wannan hadisin sun kawo shi. Wal baradi, na'am, an kace bardi ya zama sanyi kenan, ko kuma bardi ana kiran bacci ma da wannan. Laraba suna cewa mana albardul barda, in sanyi ya hana mutum bacci za a ce mana albardul barda. Barat in ka dauri ya zama sanyi ko bacci, in ka fata shi ne ya zama wato wannan abin nan raba. Na wanne me yake ta me farkon aya min khilali fiha min baradin, hada huwa albarad. Raba, ka san raba ko da ba a yi ruwan sama ba aka dauki lokaci, amma in ana samun raba da daddare shuka za su samu amfani. Aha, ka gani? Na'am, ina muke? Sai kuma hadisin Ali radiyallahu anhu, shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya yi kabbara, ba hadisin da ya fi tsawo dai a cikin addu'o'i na budin sallah kamar hadisin Ali. Sannan kuma sai wani hadisin da zamu zo mu tarar can gaba. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إذا كاي كبر ذاك وجهت وجهي نافس كنتر دفسكاتا، وجهت نافس كنتر وجهي دفسكاتا للذي فطر السماوات والأرض، قتلكن دا يا كريكري حالتن سميدك السي حنيفا إنا ما يكركتا دا هنير شركة. حنيف شيني دون دي كركتا دا هنير شركة دو هنير توحيدي، أنا توا حنفاء لله غير مشركين بيكو. وما أنا من المشركين، ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Inna salati, lalle sallata, wa nusuki da yankata, wa mahyaya da rayuwata, wa mamatiya da mutuwata lillahi rabbil alamin, zuwa ga Allah ne ubangijin talakai. Dukkan ayyukanka ga Allah za ka yi su, kada ka yi sallah sai don Allah, kada ka yi yanka sai don Allah, kada ka rayuwa ta duniyar ma sai don Allah, kana yi ne don ka yi nemi abin da zaka ci ka bautawa Allah, kuma kana neman abin da Allah halatta maka ne. Sannan kuma in zaka mutu ma ka roki Allah ya kashe ka cikin musulunci. Lillahi rabbil alamin la sharika lah, Allah ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne aka umarce ni in bautawa Allah da kadaicin nan, da wannan aka umarce ni. Wa ana minal muslimina, ni ina daga cikin musulmai. An annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani annabi ne daga annaba Allah zai ce wa ana awwalul muslimina. In annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, mu kuma sai mu ce me wa ana minal muslimina, lasna bi awwalil muslimina, muna daga cikin musulmai. Allahumma antal maliku, ya Allah kai ne mai mulki, al maliku kai ne mai mulki, la ilaha illa anta, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Anta rabbi, kai ne ubangijina, wa ana abduk, ni bawanka ne. Kana itirafi da bauta ga Allah. Zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina. Duk wanda ya aikata zunubi ya zalunci kansa, saboda zunubin da ka aikata za a saka maka da abin da yake ba mai daɗi bane ga ranka, saboda haka ka zalunci kanka. Wa ataraftu bi dhanbi, na yi itirafi zunubi sai kai ya Allah, ba wanda zai gafarta maka
saboda haka kuskure ne ka ce wani malamin ka ko wani wane ne ka a'a ko wani ya ce ya sa ɗansa makarantar allo yana karatu saboda haka wai yana neman ceton ɗansa shi baya ibada wai shin da ya baiwa Allah shikenan a'a wala tazir waziratun wizra ukhra ne ba wani mai zunubin da zai dauki zunubin wani sannan kuma man amila salihan fali nafsihi wa man asafa alaiha kowa ta kansa zai kana mai tabbatar da zunubin ka ga kanka kuma kana neman Allah ya gafarta maka innahu la yaghfiru dhunuba illa anta lalle babu wanda zai gafarta zunubi sai Allah wahdini li ahsani al-akhlaqi ya Allah ka shirye da ni zuwa kyakkyawar dabi'a al-khuluq as-suluk tabi'a binnan tafarki dabi'a mu'amala da mutane ahsani al-akhlaq in ya zamanto kana cikin mutane ya zama kana da kyakkyawar mu'amala da su in a cikin masu magana ne ka zama kana da kyakkyawar magana in kun zauna cin abinci ya zama kana da ladabin cin abinci in kuna halin tafiya kana da ladabin tafiya in an baka amana kana da riƙon amana duk wata mu'amala da zaka yi da mutane ya zamanto ana jin daɗin ta'amuli da kai wannan shine ahsanul akhlaq Allah shi yasa ana roƙon Allah Allahumma hassin khuluqi kama ahsanta khalqi ko addu'ar in ka tsaya ka kalle fuskar ka a madubi ka sa hula ka yi ado kaga kyawunka ka ce kafi suwa ne ai zan burge a'a Allah ne kyautata halittanka sai ka ce Allahumma hassin khuluqi kama ahsanta khalqi Allah ka kyautata ɗabi'ata kamar yadda ka kyautata halittata nawa halittansu yana da kyawu amma ba su da ɗabi'a Allah ya yawa da su saboda haka Allah ka kyautata ɗabi'ata la yahdi li ahsaniha ba wanda zai shiryar da mutum zuwa kyakkyawar ɗabi'a illa anta sai kai wasrif anni sayyi'aha ya Allah ka kawar da mummunan ɗabi'a daga gare ni la yasrifu anni sayyi'aha babu wanda zai iya kawar da mummunan ɗabi'a daga gare ni illa anta sai kai ya Allah labbaika ya Allah na ansa maka wa sa'adaika ina neman rabotanka ya Allah sa'ad min sa'ada kana neman ka rabota ba an takuna sa'idan as-sa'idu man u'ida bi ghairi kana neman rabota ya Allah na ansa maka ya Allah ina neman rabota daga gare ka wal khairu kulluhu bi yadayka dukkan alkhairi suna hannayenka a wannan hadisi me muka samu isbat sifatul yadi lillah tabbatar da siffar hannu ga Allah kuma hannayen Allah hannaye ne biyu kamar yadda yace yadahu a cikin alqur'ani yadahu mabsuutatan hannayensa a shimfide suke ya hannun sai yake wannan wallahu alam bai neme mu ba amma mu fassara qur'ani mu wuce mu zo nan mu fassara hadisi mu wuce wal khairu kulluhu bi yadayka dukkan alkhairai suna hannayenka ya Allah mun tabbatar da siffar hannu ga Allah kuma alkhairi ne a hannunsa babu sharri wa sharru laysa ilayka a'a sharri dai baya gare ka me ake nufi sharri baya gare ga Allah idan muka ga alkhairi ya faru sharri ya faru ba halittu ne daga Allah ba to anan hadisi an ce wa sharru laysa ilayka malamai sun yi sabani mai girma akan wannan hadisi wannan lafazin wa sharru laysa ilayka magana mafi fita shine maganar da annadir bin shamuil ya kawo kamar yadda al-imam an-nawawi ya karfafa wannan magana na farko maganganu ya guda hudu asharru laysa ilayka sharri bayya gare ka ko bayya zuwa gare ka ma'ana asharru la yutaqarrabu bihi ilayka ba a aikata sharri don a samu kusaci gare ka za ka yi alkhairi don neman kusaci ga Allah ba ka yi sadaka karanta qur'ani sadar da zumunci nafila wane ne amma akwai wanda zai ce bari ya sha giya don ya samu yaddan Allah ko ya sata ya samu yaddan Allah babu washarru laysa ilayka ba a samun kusaci zuwa gare ka da aikata sharri wannan fassara daya ta biyu washarru laysa ilayka ai asharru la yas'adu ilayka innama yas'adu ilayka al-kalimu at-tayyib wal 'amal as-salih ma'ana sharri baya hawa zuwa gare ka in mutum yayi sharri sharrin sa na tare da shi alkhairi shine zuwa ga Allah shine washarru laysa ilayka sharri baya hawa zuwa gare ka magana ta uku washarru laysa ilayka bi ma'ana asharru la yudafu ilayka ba a jingina sharri zuwa gare ka kai tsaye don ladabi mun sha bayanin haka in ka samu alkhairi ka ce Allah ya bani kuɗi Allah ya bani lafiya amma in talauci ko rashin lafiya ka ce na talauce na yi rashin lafiya amma ba kai ne kai rashin lafiya wa kanka ba Allah ne amma sai ka ladabi tare da Allah
na fata mun gane. Akwai misalan haka a cikin alkur'an. Malamai suka ce asharru a idafatu sharrin ila Allah ya kasu gida uku. Na farko za a yi idafan sharrin ga halitta. Idafan sharri ga halitta shine kamar ka ce ul a'udhu bi rabbin nasi, ba wannan kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa, ina neman Allah ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta. Kai idafan sharri gawa ga halitta, min sharri ma khalaqa, Allah ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta. Kai idafan sharrin ga halitta, na ɗaya kenan. Na biyu idafan sharri zai zo cikin umumin halittun Allah, ba za ka ayyana sharrin ba, sai ka ce dukkan halittu ne na Allah. Misali ka ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin dukkan komai, alkhairi da sharri duka me halittunsa ne. Ko kuma ai ambaci sharrin ba tare da an dangana shi ga wani ba. Misali wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Aljanu da suka ga suna zuwa sama an zo an hana su, da suna zuwa yanzu ba sa iya, suka ce ba mu sani ba asharrun shin ko sharri ne urida ake nufi, kaga ba ambaci wa yake nufi ba, biman fil ardi ga mutanen da suke ƙasa, ko sharri ake nufin su, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangiji su yana son su da alkhairi ne shi yasa aka hana mu zuwa, ba mu sani ba. Kaga aljanu kenan sun yi ladabi tare da Allah. Ibrahim alaihi salam yana cewa alladhi khalaqani fa huwa yahdi walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu, in na rashin lafiya shine zai warkar da ni, bai ce in ya sa ni na rashin lafiya ba. Saboda haka idafar sharri ga Allah ba a cewa Allah ya yi sharri, sai dai a sa cikin halittun Allah, ko a yi wannan ta fuskar ladabi da Allah kenan. Wannan shine na uku. Na hudu, wa sharru laysa ilayka bi ma'ana inna sharra laysa sharran bin nisbati ila hikmatika. Sharri ba sharri bane in aka duba ga hikimar Allah. Kai ne yanzu in ka talauce zaka ce sharri ya same ka, ko an ɗora ma rashin lafiya sharri ne, ɗanka ya mutu, matarka ta mutu sharri ne, gobara aka yi maka sharri ne a ganinka a gare ka, amma a wajen Allah ba sharri ba ne. Akwai hikimar Allah a ciki. walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha'u. Da a ce Allah zai bude arziki ga bayansa, a sake ka cikin arziki ka wala yadda kake so, da zalunci zai dinga yadu cikin ƙasa, barna za ta yawaita, amma Allah yana saukar da arzikin gwargwado ne. Wani talaucin shine alkhairi a gare shi, da Allah ya yi shi ya zama triliyoniya ko miliyoniya ko biliyoniya, sai kaga ya isul fasada fil ardi, barna zai dinga yi, kashe mutane, ya ɗaure wannan, ya danne wannan, yayi menene komai zai, amma da Allah ya bashi a cikin talaucin shi kenan sharrinsa bai je ga kowa ba. Shine alkhairi a gare shi, amma shi yana ganin sharri ne. Ashe Allah yana da hikima ciki. Mutuwanka sharri ne a gare ka ko, amma ga matarka tana gidanka, wani kuma yana son ya yi aure. Allah ya kaddara hikimarsa ce, sai Allah ya kashe ka, ta ta kaba kuma ta je ta aure shi, shi alkhairi ne a gare shi mutuwarka. Haka abubuwa suke canzuwa. In wasu ba su mutu ba, ina wasu za su ci gado? In wasu ba su talauce ba, ya za a daga gidan wasu su saya su zauna? Allah yana da hikima cikin abin da ke yi. Inda ta mune yanzu mace-mace da ake din nan, duk a ce mahaukata zalla ne za su mutu, ko kuma a ce waɗanda suke da wani irin cututtuka ne da ba za a tashi ba su ne zalla za su mutu, ko kuma a ce waɗanda shekaru sun tafi 90, 100 ko 100 da wani abu, wanda ba sa motsi a wuri inda suke ma, da su ne ya kamata su mutu, mutanen su huta. Allah ba wannan bane hikimarsa. Kana cikin yalwanka, cikin ƴaƴanka da matanka, ana jin daɗinka, cak Allah sai ɗauke ka. Kamar wani da ya rasu jiya da daddare, sallar isha an yi tare da shi, karfe 9 yana da rai, amma yanzu gashi ana karban ta'aziyya.
hikimarsa kenan. Saboda haka in kai kana ganin sharri ne, to Allah akwai hikimarsa a ciki. Mutumin da ya yi sata za a yanke hannunsa, akwai hikima ciki. Amma ka duba abin da zai sata a yanke hannunsa, ai ba yawa ne da shi ba. Abin da yake rubu'u dinar, yanzu a ce saboda naira 1000 ba ma yankewa ba, ka ajiye babban yatsar ka a maka maka guduma sau ɗaya akan naira 1000, za ka yadda? To amma hannun gaba ɗaya za a yanke maka don ka saci naira 1000. Kuma dubi hikimar shari'a, inda mutum zai zo ya kama yatsar ka guda ɗayan nan haka ya sa wuƙa ya cire, sai ya biya raƙuma guda 10 diya na yatsa guda, raƙumi ne guda 10. Wannan karin yatsa guda ɗayan nan raƙumi 3 ne da sulusi. Raƙumi 3, raƙumi ɗaya nawa ne yau? Kaga abin yana da yawa, amma mutum ya je ya yi sata. Lokacin da ka kama mutuncinka, Allah ya baka matsayi. Lokacin da ka bar mutuncin da Allah ya baka da matsayin da Allah ya baka, ka je ka yi sata, wannan matsayin nan duk sai a zubar da shi, sai a zo a yanke hannun. Saboda haka Allah na da hikimarsa cikin bayansa. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya kawo shi a cikin sahihinsa. Muka ce hadisin Ali ne radiyallahu anhu ko? Oh, ba mu je karshe ba. Wa sharru laysa ilayka, muna nan ne. Sharri ba a jingina shi zuwa gare ka. Ana bika wa ilayka, ni daga gare ka nake kuma zuwa gare ka nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kenan, daga Allah muke kuma zuwa gare shi. Tabarakta wa ta'alaita, albarkatunka sun yawaita ya Allah, wa ta'alaita kuma ɗaukakanka ta yawaita. Allah ya ɗaukaka kuma albarkatun sun yawaita. Astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba daga zunubi na zuwa gare ka. In kai kabbara sai kai wannan kafin ka karanta Fatiha. To in kai ne limami a wani masallaci kai wannan ba sai ka gani. Saboda haka ne malamai yawanci suke cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ne a salatul layl, a sallar dare. To amma in ka karantar da mamunka cewa ni fa zan tsawaita addu'ar budin sallah, sai ka yi. Ko kuma wani lokaci kamar a sallar azhar, sai ka karanta wannan addu'ar, sai ka tsakaita daga surar da zaka karanta din, yafi. Ko kuma an kai kadai kana sallah ka yi. Daidai ne sosai ma, zaka yi inni wajhatu zuwa wa ana minal muslimin. Imam an-Nawawi ya faɗi haka a cikin al-Azkar, yace in kai limami ne kana iya ka zo wa ana minal muslimin din nan ka tsaya. Addu'o'i kowanne mai zaman kanshi ne, dukkan su suna da falala. Amma sai mu duba a ciki wanne ne ya tara addu'o'i roƙo a ciki da yawa, sai ka rike shi. Addu'a ta 4, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi kabbara yana cewa Allahumma rabbi Jibril wa Mika'il. Allahumma ya Allah, ubangijin Jibril duk sunan shi ne. Wa Mika'il, Jibril da mun san aikinsa shine me? Kawo wahayi daga Allah zuwa manzanninsa. Wa Mika'il kuma aikinsa shine abin da ya shafi aune-aune, arzikin bayi, ruwan sama, iskar da za a aiko ƙasa, duk abin da yake aune-aune yana hannun mala'ika Mika'il. Israfil kuma aikinsa shine busan kaho. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kaifa an'am wa sahibul qarni qad iltakama al-qarn. Ya zan ji daɗi alhali mai busan kaho ya sa kahon a bakinsa yana jira, ya sa yana jiran a bashi izini ya busa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani ya bude yadinsa, wani yana sayarwa, wani zai dauki loma ya kai bakinsa, sai mala'ika mai busan kaho sai ya fara. Farkon wanda zai ji sautin kahon shine wani wanda yake kiwon dabbobinsa a daji, zai ji sautin, da jin sauti kowa ya juya haka, kana juyawa sai ka tafi, wannan ya juya sai ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunan wa'annan ne saboda abubuwan duka na tare da su.
mala'ika jibril shi ke kawo wahayi, rayuwa ce. Mika'il na saukar da ruwa, rayuwa ce. Mai busan kaho zai busa kaho a tashi, rayuwa ce. fatiris samawati wal ard fatiras samawati wal ard ya hada da Allahumma kenan, ya kai wanda mahalicin sammai da kasai ne. Alimal ghaibi wa shahada, ya kai wanda yake kai ne masanin abin da yake boye da abin da yake bayyane. La ya'lamul ghaiba illa Allah, abin da ke boye ba wanda ya sani sai Allah. Musallamar da shi ga haka mu huta lafiya, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa shahadati, da kuma abin da yake bayyane duka kai masanin sa ne. in Allah yana sanar da wanda ya so sanarwa abin da yake gaibu, kamar yadda yana cewa alimul ghaibi wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, wanda ya daga cikin manzanni ya bashi labari. Abin da yake bayyane kuma mu za mu san wasu, amma wasu ba mu san me hakikanin su ba, kamar mu kanmu. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kanmu akwai aya amma kanmu ma mun gama marsani ne. Yanzu ina ranka yake a jikinka baka sani ba, ko ka sani baka sani ba. Da me aka yi sinadarin da ake hada gashi ya fito baka sani ba. Yanzu gashi yana ta fitowa tun da aka haife ka ana aske kanka, yau shekara nawa, amma yanzu da zaka dan yanke daga ciki kasan gashin nan ba ka ga gashin yana fitowa daga ciki ba, zaka ga nama ne. Ta ina ake sinadarin gashin nan ya fito baka gama wa kanka sani. Haka farcenka da me ake hadawa ya fito, yana ta fita a yanke ya fita a yanke ila masha Allah. Amma da za a yanka yatsan daga rabi shikenan farce ba zai fito ba, kuma inda Allah ya ce farcen ya zai fito nan zai fito. anta tahkumu baina ibadika, ya Allah kai ne mai hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, gami da abin da suke sabani a tsakanin su a ciki. Bayi suna sabani a cikin su, yakhtalifun wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ba su gushe ba ana sabani sai wanda Allah ya ji kansa ne ba zai sabani ba. Wanda ya rika ga alqur'ani da sunna ba sabani tare da shi, sai dai sabani na furu'a, sabani wanda yake wannan warid ne a fitra na insan da Allah ya halicci mutum, sabani na kasancewa tsakanin su. Amma sabanin da ba a so shine sabani a tushen aqida, wajen kadaita Allah, wajen bin annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, wannan wajibi ne al'umma su haɗu. Amma sabani na misalin irin addu'o'in nan na sallah, wannan yace wannan zan dauka, wannan yace wannan zan dauka, wani ko yace wannan abun shine mustahabi, wannan yace a wannan ne yafi mustahabi. Dan sabani da ake samu na furu'a, wannan akwai sauki akai, amma shi din ma kada ka bi sabanin wani wanda ra'ayinka ya bi gare shi, a'a ra'ayinka ya tafi akan doron sunna. In malamai sun yi sabani sai ka duba wanne ne yafi kusa da gaskiya, wanne ne yafi dacewa da sunna, sai kai koyi da shi. Ana zaka kubuta, amma kawai sai ka ce a ni dai ba ruwana tunda sun yi sabani, wannan yace kaza wannan ni kawai ni ma dai wani na dauka, to baka tsira ba ana. Shine kake roƙon Allah ya shiryar da kai cikin abin da ake sabani, Allah ya saka dace da gaskiya. Ahdini, Allah ka shiryar da ni li makhtulifa fihi, gami da abin da aka yi sabani a ciki din nan, min alhaqqi, na daga gaskiya, Allah ka shiryar da ni zuwa gare shi. Bi idnika, da izininka Allah zaka shiryar da ni. Innaka tahdi man tasha'u, lalle kai ya Allah kana shiryar da wanda ka so shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake na kwarai madaidaici. Wannan kenan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a wani lokacin. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Kuma a wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi kabbara zai ce Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Allah shine mai girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, kabiran mai girma, wannan tabbatar da girmansa ne. Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, sau uku zai faɗa. Walhamdulillahi kathira, godiya ta tabbata Allah, godiya mai yawa, godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa. Walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, sau uku. Wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, bukratan wa asila, safe da maraice. A duk lokuta tsarki ya tabbata ga Allah, shi ma zai faɗa salasan sau uku. To wannan salasan din akwai magana, shin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku, walhamdulillahi kathiran, walhamdulillahi kathiran sau uku, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila sau uku. Haka ne? In haka ne kenan kowanne za a faɗa sau uku uku kenan. Haka ne? To a ƙarshe ya zo ya ce salatan sau uku.
shin wannan duka ne sau uku ake faɗa? Kenan Allahu akbar kabiran zai zama sau tara, walhamdulillah kasiran zai zama sau tara, wa subhanallahi bukratan wa asila zai zama sau uku. Wanne ne? Aha, Allahu akbar kabiran zai zama tara, walhamdulillah kasiran zai zama tara, wa subhanallahi bukratan wa asila zai zama uku. Tunda a ƙarshe zai ce salatan. Sannan kuma mutum ya zo ya ce me? A'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi, ina neman Allah ya kare ni, Allah ya tsare ni. A'udhu, ina neman tsari a wajen Allah daga me? Minash shaitani, daga shaitan. Daga shaitan shi kansa ana neman tsarinsa. Allah ya tsare mu daga shaitan. Min nafsihi, daga furawan shaitan, wa nafsihi, da tofin shaitan, wa hamzihi, da zunguran shaitan. Nafhu shaitan, furawan da shaitan zai wa mutane shine fishi. In kuka yi sabani da wani mutum zaka ji fushinka na tashi, yana gaya maka magana, ko da matarka ce ta gaya maka magana, sai ka ji zuciyarka lokaci ɗaya zai tashi hakan nan, ka yunkura kai kaza kai ma, to shaitan ne zai dinga fura maka, don baka ganin sa ne, yana fura ka ka kumbura, ya zan yadda ba zan yadda ba, kai musulmi sai ce ai shi kafiri ne, sai ya dauki fansa, ai ta ya ce san bai yadda ba, shaitan ne, karka yadda, wallahi karka yadda, sai ka rama. Haka yake yi. In matar ka ce sai ka sake ta, don baka sakinta ne, kana sakinta sai ya gudu, ya biya bukatarsa, sai ya je a sa mashi hula ta girma don ya sa wani ya saki matarsa. Wannan shine nafhul shaitan, fishi. Kuma yawanci lokutan da shaidanu suke shigan mutane lokutan nan ne, lokacin fishi. Dama lokacin su uku ne. In shaidan yana so ya ribanci mutum, yadda ake cewa aljani ya shiga mutum, aljani ya shiga mutum, to wayannan lokuta uku suke nema. Lokacin da ka fusata, lokacin da kake da tsananin sha'awa, lokacin da kake da tsananin tsoro, shi yasa suke galabaitan mata, mata sun cika fushi, sha'awa ma sun fi, tsoro ma sun fi, saboda haka suke galabaitan su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu wannan, min nafsihi, daga furawan shaitan, wa nafsihi, da tofin shaitan. Menene tofin shaitan? Na? Ba fishi bane. Nafs, furawa shine fishi. Hamz, na? Na? Nafsihi, ba wanda ya san nafsi? Nafs ba wai larabcin ba, abin da ake nufi hadisin waka, ash-shi'r, waka daga shaitan ne. Wa min an-nasi man yashtari lahu al-hadithi, wa nafsihi, daga wake-wake na shaitan. Allah ya kare ni. Wa hamzihi, waswasi, ya dinga cusa maka waswasi, zunguran nan waswasinsa, duk Allah ya kare mu. To wanda mutum zai addu'a sannan ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya fara karatu. Mu tsaya nan ko lokaci ya, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana tambayan cewa mala'iku nawa ne suke dauke da al'arshi, kuma me sunansu? Mala'ikun da suke dauke da al'arshi, ayar alqur'ani ta ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. A wannan ayar mun ji cewa mala'iku 8 ne suke dauke da al'arshin Allah a wancan ranar. To amma sunayensu Allah bai gaya mana ba, annabinsa sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ba, sai mu tsaya anan. Cewa zai yi mutum ya fassara fatiha a cikin sallah, ba zai yi ka fassara fatiha a cikin sallah ko sura ba.
inda a cikin sallah kake ne. In mutum bai iya karanta fatiha a larabcinsa ba sai dai ya dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar har yayi ruku'u amma bai karanta da yarensa ba. Tambayar ka ta biyu ban gane ba. A ina masallacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a ciki alladhina takhidhu masjidan diraran wannan masallacin da munafikai suka gina ne don raba kawunan musulmai shine suka nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sallah a ciki sai Allah ya hana shi ya je ya sallah a wancan masallacin. Wannan shine ka duba cikin suratul anfal ko suratul tauba ne tauba ba inna ba'd al-musallin yarfa'una aydiyahum lid-du'a ba'da al-iqamati hal lahum dalilun ala dhalik am la la adri idha kana indahum dalil am la wai wasu mutane suna daga hannayensu yayin da aka tada iqama kafin ayi kabbara wai suna addu'a ko suna da dalili ban sani ba don ni ban yi ba da ni ka tambaya na yi zan mai wannan da dalili sai mu tambaye su ko suna da dalili amma hadisin da ya magana dai ana an san addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ne ba tsakanin iqama da kabbara bane saboda haka ban sani ba ko suna da wani dalili na mutum addu'a ba'da al-iqama qabla takbiratul ihram. Wannan kuma yana cewa addu'ar shiga gida din ana yin shi ne a lokacin da zai shiga wato zai yi mutum ya yi in zai shiga kowane gida ko dai sai gidansa ne zai shiga. In ka je gidan mutane sallama za ka yi in sun baka izini ka shiga kawai amma gidanka ko kuma in gidan mutane ma in a ciki za ka kwana sai ka yi wannan in zai zama wurin da za ka kwana ne ko ba gidanka ba za ka yi addu'a na in dai ba can kake ba za ka yi ba sallama za ka yi an baka izini ka shiga amma inda kake kwana ne sai ka yi Allahumma inni bismillah walajna wa bismillah kharajna wa Allah rabbina tawakkalna na'am Allahumma nas'aluka khayral mawlaj wa khayral makhraj. Wannan shine خلاص سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.